السلام عليكم قال اجل النبي مسنا من هنا الباقو تقوم باقو ينسل ده يوم ولا ولا قال اجل النبي انا اجل النبي مقول انا اتكا اذا باي با وندن تبا ابند لن سي با بودي ما مسويا انا انا قول قوا قوا انه بدي وند اتي انا سبورتس دينا مو ما وين كلي با دين دك كل انا هون كوبا انا kana so na samu ne ba na sani da bahu a tafka na samu shirin tafka ba yau da fara yi ba shi da ba na samu tafka saboda ina suna da bahu ne kuma na fasa take tafka ba yau da fara yi ba sasi shi yanzu aka maka gida ko ina da koyi na ka dan baba ake to amma ni dai ba abin da zan ce maso yana sai kallace na bada wannan dalbahu a tafka a koke na kake makani jar ina ne zaka iya sa wannan suna ka same shi yauwa he was sas niga tare shi wannan suna ka ya ka san zaka samu zaka buga halin da wannan kamar da kuma da nauna kuma da sabon tsari ga al'umma garbuwan yau ta zuwa da Allah halin da kuma garbuwan yau ta zuwa kai gamo gamo kai gamo ko manta gamo manta gamo ko manta to gamo Nasa 500 shine ba gaban manja Eh wala saki daga nesa Kakka mu kiban ta ya bana Wala saki